Ihu bayan hari, ofishin Hisba sun kasa kama Umma Shehu, sannan kuma wayansu daga cikin jaruman Kannywood sun bayyana ta a zamanta na bayar Kannywood ba. Tun a shekaran jiya ne dai ranar 23 ga watan Agustan shekara ta 2021, ofishin Hisba na jihar Kano suka kamo wannan shahararriyar da take sai da maganin mata akan shafin Instagram da ma kwana-kwanan nan TikTok. Ofishin Hisba na jihar Kano suka kama ta. Bayan kama ta jim kaɗan, Umma Shehu wadda take zaune a jihar Kaduna ta fito da wani sabon bidiyo inda take caccaka su ofishin Hisba na jihar Kano. Jim kaɗan bayan Umma Shehu ta fito da sabon bidiyon nata wanda ta ɗora a shafinta da yake kan Instagram. Sai ofishin Hisba na jihar Kano suka ja mata kunne akan maganar da ta yi bata daidai ba, ta je ta sauke wannan bidiyon da ta ɗora akan shafinta da yake Instagram. Amma da yake ita din tana da kunnen kashi bata sauke bidiyon ba, sai ma ta ƙara yaɗa shi a wani shafinta da yake kan Facebook. To fa bayan wannan ne abu sai ya dagule, inda Umma Shehu ofishin Hisba na jihar Kano suka sanar da lalle tunda ta ce a cikin ma'aikatan Hisba akwai fasikai, sannan kuma ita ta riga ta san su, da ba dan ba ma da ya ta faɗi sunan su. Nan ne fa ofishin Hisba na jihar Kano suka ce to lalle dole sai ta musu bayani, kuma dole sai sun kamo ta. To fa bayan nan ne ƴan uwanta jarumai wanda suke masana'antar Kannywood din suka fito suka fara mata cece kuce, inda sun hada da akwai Tim Makamashi, sannan kuma akwai Alasan Kwalle, inda Alasan Kwallen ya bayyana ita Umma Shehu a matsayinta na ba ma ƴar Kannywood bace. Ba za mu iya cewa Umma Shehu ba ƴar Kannywood bace, tunda akwai shirin da ake a Arewa 24 kundin Kannywood wanda ya jarumin da yake shi dan masana'antar Kannywood ne ake tattaunawa da shi a cikin wannan shiri. Kuma mun ga fuskar Umma Shehu ko baya-bayan nan ma, sannan baya-bayan nan ma kuma BBC Hausa ta tattauna da ita Umma Shehu a dandalin taurari, wanda shi ma kuma ya jaruman Kannywood ake tattaunawa da su a cikin wannan shirin da wanda ake kiran shi daga bakin mai ita. Sannan mutane sun ta cece kuce game da bayanin da Umma Shehun ta yi akan an kama Sayyida Sadiya Haruna wadda take yada tallanta na maganin mata akan shafukanta da suka hada da Instagram da TikTok. Sannan kuma al'umma sun ta cece kuce akan bayanin da ita Umma Shehun ta yi, inda mafi yawancin mutane suke cewa ita Umma Shehu tana da karancin ilimi, ko a tattaunawa da suka yi da Arewa 24 wadda ake kira da kundin Kannywood ta nuna wa duniya lalle ita ba ta da ilimin addini. To ba za mu iya cewa Umma Shehu tana da ilimin addini ko kuma bata da shi ba, amma mafi yawanci dai abinda alamu suke nunawa shine ita Umma Shehu bata da cikakken ilimin addini na musulunci, domin ko ta nuna ita bata san yadda tsarin Alkur'ani mai girma yake ma ba, tunda ta ce ita lokacin da ake koya musu karatu ba izifi ake koya musu ba, su dai kawai ana koya musu Qur'ani ne. To masu sauraron mu, ko dai kun riga da kun sani duk wanda aka fara koya mai Alkur'ani an fara koya mai ne daga Nasi, sannan kuma a tafi zuwa Bakara. Game da kuma kawata ta Sayyida Sadiya Haruna, an ga kaman ofishin Hisba na jihar Kano sun kama ta dan ko ajiya ma misalin karfe 12:30 na dare an ga Sayyida Sadiya Haruna a shafinta na Instagram tana live, inda take cewa wannan live da take yi tana yi ne da iya masoyanta, dan Allah idan mutum ya san shi makiyanta ne ya fita daga wannan live bidiyon da take yi. Nan ba da wata ba sai al'umma suka rinka ta, inda suke cewa Sayyida Sadiya Haruna abin da yake a shafin Instagram ba ke kyautawa, dole ne ma ofishin Hisba na Kano su ramdake. Inda daga yin wannan live din nata mutane suka fito suna tambayar da to ita dai ta fito daga hannun ofishin Hisba na jihar Kano, to amma ina batun kamarta wadda ta fito take koya mata baya, wato kuma Umma Shehu da ke jihar Kaduna. Nan take take cewa mutane ita bata san halin da Umma Shehu take ba, ita kan ma bata san waye ce Umma Shehu ba, sai dai mutane su ji su tambayi ita Umma Shehu akan wannan bidiyon. Yau masu kallon mu anan ma kawo ƙarshen wannan bidiyo, da Allah muna roƙon ku idan wannan shine farkon zuwan ku channel mu, ku daure ku danna mana subscribe domin muna ƙoƙarin iyawan mu ga mun kawo muku bidiyo ingantacce.